To jama'a kamar da gani kana gama bude account za su baka $20 gashi nan 20,000 point ne za su baka, amma 20,000 point din gashi nan anan shine yake matsayin $20 kuma iya account kawai zaka bude. Sannan kuma hanya ta gaba da zaka bi ka rinka samun kuɗi da shi shine zaka gayyaci abokanka sannan ka ƙara samun kuɗi da shi. Idan kana son gayyatar mutanen zaka danna akan end din nan. Wato dai bude account din bai da wahala gashi nan na gama yin muku video, sannan kuma sai application din ya dan samu matsala gashi nan dai anan. Idan ka duba ga video anan shine wannan. Idan ka duba ga nauyin video megabyte 727. To ina cikin screen record din ne kawai sai application din ya katse, saboda haka dai video ba zai yi playing ba. Idan ka duba ina danna ma just on gashi nan dai ya yi playing. Balle kuma ga yadda za ku bi ku bude account din sannan ku yi wannan. Amma dai bude account din ba shi da wahala. In ka danna ka bude account din suna da bukatar ne ka rubuta phone number ka na farko. In ka rubuta phone number kan, in ka je mataki na gaba za su nuna ka dau hoton fiskar ka. To hoton fiskar dai suna da bukatar ka dauke shi da kyau. Za su nuna ma alama yadda suke so, kaman a tsakiyar nan haka. Za su nuna ma hoton mutum yanda mutumin yake yi da fiskan shi, to kai ma haka ake da bukata kai. Kuma kaman mataki hudu ne. Na farko za su nuna ma ka dau hoton fiskar ka daga tsakiyar zuwa bangaren dama, in ka gama daga tsakiyar zuwa bangaren hagu, in ka gama daga tsakiyar zuwa ƙasa, in ka gama daga tsakiyar zuwa sama. To in sun yi verifying yanda fiskanka take a kowane angle shikenan ka gama bude account din, kuma kai tsaye za su baka 20,000 point, kuma za ka samu 20,000 point din shine ke matsayin $20 din. To saboda haka dai idan kana son shirye kuɗin kuma shine za ka danna akan gungunan nan guda uku. Bayan ka danna sai ka danna sell da yake nan wajen, sannan sai ka danna akan coin din kamar haka. In ka danna akan coin din idan ka duba yanzu sun riga da sun gama phase 2, sun gama phase 1, sun gama phase 2. A phase 1 sun sai coin din a hannun mutanen da suka yi wannan, suka tara coin din waya miliyan 100. A phase 2 kuma sun sai coin din guda miliyan 120 a hannun mutane. To yanzu kuma gashi nan sun rubuta phase 3 start soon. Wato dai za su bude phase 3 daga yanzu zuwa kowane lokaci. Saboda haka idan kana so in sun bude phase 3 din kaga ba za ka iya tara wannan coin din sai lokacin da aka yi listing din sa zuwa irin Bybit ko Binance ko OKX ka saida ka samu kudin da ya dace ba. To kawai kai tsaye in sun bude phase 3 din nan za ka iya saida musu. Yadda za ka yi ka saida musu, in ka shiga nan wurin kamar haka, kamar daga nan wurin lock USDT to buy phase, to za su nuna ma wurin da za ka danna sai ka saida musu. In ka danna za ka saida musu, to za su ɗibi wannan coin ɗin gaba ɗaya. In sun kwashe wannan coins ɗin gaba ɗaya za su saka maka ne USDT akan wannan exchange ɗin, akan wannan application ɗinka. In sun sa ma USDT ɗin, to kai tsaye USDT kuma dama akwai shi a kowane irin exchange da ka sani. Saboda haka ga alamar ma USDT ɗin anan gashi nan anan. Gashi nan anan. Saboda haka zaka danna akan USDT sannan sai ka shiga irin Binance ko Bybit ɗinka, kai copy wallet address na USDT ɗinka, sannan ka zo kai paste nan sai ka tura. In ka tura coin din zuwa Binance ko Bybit kuma daga nan zaka iya yin P2P sai a tura ma asalin naira a account ɗinka. Saboda haka idan kana son link wannan application din, to ka shiga kai tsaye channel din mu na WhatsApp ko Telegram zaka samu link din shi, ko kuma kai tsaye kamin magana ta wannan phone number din, saboda ba sa so a yi ta gayyatar mutane randomly. Ya mutane 5 ne kacal suke so mutum ya gayyata. Gashi nan ma yanzu na gayyaci mutum ɗaya, saura mutum 4. Duk da dai ba gayyata ne ba, copying link din ne amma ya je kamar asfa na gayyaci mutum. Saboda haka dai kamin magana zaka samu wannan link application din.